na wannan fina-finan. To a farko tun da ya fara sana'an wannan fina-finai, to Allah ya sa mai albarka a abun, saboda tun farko da ya fara wannan abu shi mai tausayi ne. Shi ba zai zo ya ga wanshi tana zaune a wani hali ba, baya so ya ganna a wani hali. Ko nawa ya samu, ko mai kankantar kuɗi idan ya samu, to bai damu da ya riƙe a hannun shi ba, zai zo ba, zai tambaye ni ko me nake so, duk abin da nake so zai mu. Yan uwan shi kuma duk abin da suke nema, in dai bai fi ƙarfin su ba, zai musu. To haka iyayen shi na wajen uwan shi ma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina taya mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari murna da lashe zaɓe a karo na biyu, ma'ana next level 4+4. Ubangiji Allah ya bada Allah ya taya ka riko baba, Ubangiji Allah ya sa ka gama mulkin ka lafiya. Cheers for Baba Buhari.